بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدين في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. wannan ayat ta sauka tana cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minina. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada mahaya wanda za su zama sariya don zuwa wajen ɗaukaka addinin Allah ko kuma shi da kansa ya zama yana cikin tawagar ya nemi a fito don ɗaukaka addinin Allah sai wasu suka zauna wasu kuma suka shirya suka ɗauki makami suka raka shi, to alƙa'iduna waɗanda suka yi zaune ɗin minal muminina daga cikin muminai, in an fahimci ayar kamar tana son ta gaya mana akwai waɗanda ba munafukai ba ne ba amma shaidan ya sa musu kasala ko kuma sun ɗauki zuwa jihadi wani abu ne wanda kawai mutum in ya so ya tafi in ya so ya yi zaman shi tare da manzan Allah ya fita ko ya yi umarni a fita. In ayoyin da muka baro a baya sun bayyana munafukai karara, to don gudun kada kuma waɗanda suke muminai a musu zaton munafunci, to sai aka fito da wannan bayanin alƙa'iduna wanda suka yi zaune a gida minal muminina daga cikin muminai ba tare da suna shakkun komi game da umarnin manzan Allah ba tare da suna da wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu ba wa gairar ulid darari, amma banda waɗanda suke da matsala ta rashin lafiya ko wata hujja la yastawi ba za su taɓa yin daidai ba wal mujahiduna da waɗanda su kuma suka ɗaura ɗamara fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah bi amwalihim suka fitar da dukiyoyinsu suka bayar dan a fita yaƙi bayan su sun shirya sun fito kuma suka ɗauki nauyin wasu daga cikin raunana ga ƙato har ƙato sai dai ana cewa wai ga doki har doki sai dai kofatansa kaina, to sai ka ga mayaƙi har mayaƙi
amma bai da kudin takobi, ballantana doki, ballantana silke, ballantana in wani abu ma yake so ya bar wa iyalinsa ya iya bar masa. To bi amwalihim, su ire-iren wa'annan muminan su bayan duk sun yi wa kansu wa'annan abubuwan kuma sun shirya dawaki da takubba da silke da guziri wanda za su ba duk wanda yake a shirye. To da wa'annan da wa'incan wanda suka yi zaune la yastawi ba za su taba zama ɗaya ba. Bi amwalihim wa anfusihim, almujahiduna su wa'anda suke masu fita don ɗaukaka addinin Allah, wal qa'iduna da wanda suka yi kwance da sirdi, la yastawuna fil ajri ba za su taba zama ɗaya a wajen lada ba. Wa kana Abdullahi bin ummi maktumin, Abdullahi dan ummi maktumin, na'am, كان رجلا أعمى shi mutum ne makaho. In ba a manta ba ma za a ji cewa yana daga cikin masu kiran sallah a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nam, قال للرسول صلى الله عليه وسلم ya faɗa ga manzan Allah mai tsira da amincin Allah, أنا رجل أعمى ya rasulallah ni dai kamar yadda aka sani makaho ne, فلولا ذلك ba dan wannan makantan ba لكنت مع المجاهدين wallahi da duk sanda za a fita an ganni tare da ainihin mayakanka. فسأل الرسول صلى الله عليه وسلم جبريل To manzo Allah ya yi shiru domin ita ayar farkon saukarta ce aka la yastawil qa'idina minal mu'minina wal mujahidina fi sabilillah, da wanda ya zaune da wanda ya fita har abada ba za su yi daidai a wurin Allah ba. To sai Abdullahi dan ummi maktumin sai ya kawo kuka ga manzan Allah ya ce to ya rasulullah ni dai ga larurata. Sai manzan Allah ya gaya wa Jibrilu ya ce, فقال جبريل sai Jibrilu ya ce أسأل العليم الخبير to ni ma zan tambayi wanda yake shine masani, wato wanda yake bai bukatar bincike ciki da waje ya sani, shine Allah tabaraka wa ta'ala. فرجع جبريل Ana nan sai ga Jibril ya dawo وأتى بهذه الكلمة sai ya zo da wannan kalmar ghaira udid, banda wanda suke da dalili da larura, allazina mana'ahumud darar, wa'inda suka wanda wata larura ta hana su, kamar shi Abdullahi bin Maktum kenan. من زمانه Min zamanatin ko, wato wanda ya zama yana da wata rishin lafiya kamar gurguntaka, kamar wata larurar da an san ita ba a warkewa, in ta samu mutum shi kenan. To da masu irin wannan da masu makanta da makamantansu ha huna. هذا ينبهك على عظمة العلم To mai sauraron alkur'ani ya fahimci girman ilimi. كلمتان فقط Kalmomi ne fa guda biyu kadai, وخرج منه بسببهما amma a dalilinsu sayyidina Jibril da manzan Allah ya ce mai to aya ta sauka da wanda ya fita yaƙi da wanda ya yi zaman shi a gida ba za su taɓa zama ɗaya ba. To kuma ga Abdullahi dan ummi maktum ya ce sai na tambayi ubangiji, sai ya koma. Sai Jibril ya yi wata tafiya, مسافة 2000 سنة wato tsawon tafiyar to ya kai shekara 2000. بيننا والسماء الدنيا Shehu ya ce tsakaninmu da saman duniya to tafiya da ainihin shekara 500 ne ga mahayin doki lafiyayye wanda ba zai tsaya ko ina ba. والسماء غلظها مسافة 500 عام Kuma haka kaurin ginin sama shi ma sai an ratsa shi tafiya ce ta shekara 500. وكان القرآن في السماء الدنيا منذ أنزل ليلة القدر Tun da aka saukar da alkur'ani kuma yana nan a baitul izzi tun daren lailatul qadr da aka saukar da shi. وذهب مسافة 1000 Sai Jibrilu ya yi wannan tafiyar wajen zuwa tafiyar shekara 1000, ورجع مسافة 1000 kuma wajen dawowa ma tafiyar shekara 1000, لكلمتين فقط saboda kalma biyu kawai. هما غير أولي الضرر Su ita kalmar ita ce gaira ulid darari, wannan ce ake so a amso, amma sai da Jibrilu ya keta sama tafiyar ainihin shekara 1000, ya keto da tafiyar shekara 1000 ya kawo manzan Allah wannan saƙon. فلهذا لما طلب الرشيد من الإمام مالك Shi ya sanya sarki Harunan Rashid
lokacin da ya nema a wurin imamu malik أن يعلمه ya karantar da shi يحدثه الحديث ma'ana ya karantar da shi hadisin manzan Allah mai tsira da amincin Allah وهو ملك yana a matsayinsa na sarki جالس على سريره. yana zaune a kan gadon mulkinsa yake so a zo a koyar da shi قال له مالك sai imamu malik ya ce da shi العلم يؤتى ولا يأتي. ya ce ai ilimi takawa ake inda yake a nemo shi ba shi ke tasawa ya tar da mutum a gida ba لابد أن تأتي بنفسك. saboda haka in sarki yana son ilimi ya taso yadda kowane talaka ya taso ya zo mazaunin ilimi a masallaci a karantar da shi فلما جاءه lokacin da shi haruna rashid ya zo wa ainihin imamu malik a masallaci ونصب له الكرسي sai aka kawo kujera ta sarki aka jingina a masallaci قال له مالك sai imamu malik ya ce da shi لابد أن تجلس على الأرض. a'a haba sarki ai a ƙasa za ka zauna yadda kowane ɗalibi yake zaune a ƙasa yana sauraron karatu kai ma haka za ka zauna متواضعا kana mai ƙanƙan da kai zaman ma ba harɗe za ka yi bai zaman makaranta za ka yi قبل أن أعلمك. kafin a sanar da kai ففعل. shikenan sai haruna rashid da yake da gaske yake kuma suna karantar da bayin Allah ne ba wai abin nan bane kamar dirama ce in dai har sarki zai taso ya zo masallaci ya zauna a ƙasa ya saurari karatu to kuma ina ga sauran talaka saboda haka sai haruna rashid tunda Allah aka nufa sai ya sauka daga kan kujera ya zauna a sahun almajirai ya saurari karatu فعلمه. sai ya koya masa faddalallahu mujahidina to Allah tabaraka wa ta'ala dai ya fifita wanda suka fita yaƙi don ɗaukaka addinin Allah bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da ainihin rayukansu alal qa'idina akan wanda suke zaune a gida ba tare da wata larura ba darajatan wata irin ɗaukaka ce la li'istuwa'ihima fin niyyati wa ziyadatil mujahidina fil mubasharati wato anan za su yi daidai a wajen niyya da wanda ya ƙi fita saboda makanta ko gurguntaka ko wani uzuri da kuma wanda ya fita da dukiyarsa da ransa to anan abin ya zama biyu na farko dai a darajar niyya za a rubuta musu ɗaya ba tuhuma amma a wajen fita wa kullum wa'adallahu husna kowanne da gwargwadon dagewar shi kuma gwargwadon yadda Allah zai promoting ɗin matsayin darajar shi a aljanna lamma qala la yastawi alqa'idina wal mujahidin wa zanna alqa'iduna annahum laysa lahum ajrun asalan lokacin da Allah ya ce ba za su taɓa zama ɗaya ba to sai sauran wanda ba su samu fita yaƙi ba suke zaton to ba za su taɓa samun wata lada ba amma sai Allah ya ce wa kullan dukkansu guda biyun da wanda ba su jan ba da wanda suka je din saboda dai suna da yarda da manzan Allah suna da yarda da Allah babu munafunci wa adallahu husna kowannen su Allah ya rubuta mai aljanna dan kada su zaci rashin zuwan su kuma fagen fama ya warware alƙawarin inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata wannan alƙawarin yana nan amma duk da haka wa faddala Allahul mujahidina lalle wanda suka fitar da jikinsu Allah ya fifita su alal qa'idina a bisa mazauna gida li ghairi darari ba tare da wani uzuri ba ajaran wata irin lada wadda take wato ta wuce a mata alami duk kawai lada ce ga ta nan wata irin lada aziman wadda take mai girma abinda duk ubangiji ya ce yana da girma kam wannan wani halitta ya ce zai iya gano adadin shi ba zai iya ba darajatin wasu irin matsayai ne sashensu akan sashe minhu daga wurin ubangiji don karamci wa magfiratan da wata irin gafara wa rahmatan da wata irin rahama marashiyar ƙarshe wa kana Allahu haka Allah yake bai gushe ba ghafuran mai yawan yin gafara ga wanda suka jibinci lamarinsa rahiman mai yawan jin kaibihim da su kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya faɗa qala yahya li qaumihi
annabi haya ya faɗa wa mutanensa إن الله تبارك وتعالى أمره بالإيمان بالله وحده cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da yi imani da Allah shi kadai, ولا يشرك به شيئا kar ya yi shirka da shi da komi, وأمره بإقامة الصلاة kuma ya umarce shi da ya tsaye da sallah, وأمره بالصيام kuma ya umarce shi da ya azumi, وأمره بالصدقة kuma ya umarce shi ya yi sadaka, وأمره بذكر الله تبارك وتعالى kuma ya umarce shi da ya dinga ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. قال له Sai ya ce da shi, مثال المشرك بالله shi misalin wanda ya yi wa Allah shirka, كرجل اشترى عبدا wato misali kamar mutum ne ya sayo bawa, ودفع له مالا kuma sai ya ɗau dukiya ya ba wannan bawan يتجر به don ya yi kasuwa da wannan dukiyar, ويعيش shi bawan ya rayu a cikin wannan kasuwancin, ويؤتي الربح لسيده abin da aka ci riba kuma ya ba mai gidan shi. فصار العبد يعمل هذا العمل Shi kenan wannan bawan da aka sayo aka ba shi dukiya aka ce ya je kasuwa, sai ya tafi ya ci gaba da kasuwa din في المال a cikin wannan dukiyar ta mai gidan shi, ويؤتي لعدو سيده amma kuma sai yake ɗaukar wannan dukiyar yana kai wa maƙiyin mai gidan nashi, ويترك سيده kuma ya bar mai gidan bai kai wa mai gidan ba, kuma maimakon ma ya rike dukiyar sai ya ɗauke ta ya kai wa maƙiyin mai gidan. هذا مثال الشرك Ya ce to wannan shine misalin shirka. وإذا اشتغلت بالصلاة Idan kuma ka shagalta da sallah, فلا تلتفت إلى غيرها kar ka juya ka yi wani abu ko a zuci ko a gabanka sai wannan sallah din. مثال من يلتفت في الصلاة Misalin mutumin da yake barin sallah yana waiwaye-waiwayen duniya, كرجل أكرمه ملك جليل kamar mutum ne wani babban shugaba ko wani babban sarki ya girmama shi, وأحضره بين يديه ya zo da shi a fadarsa gaba gare shi, يناديه yana mai magana yana ganawa da shi. فصار يلتفت إلى غيره Shi kuma sanda sarkin wannan ko wannan shugaban yake mai magana, sai shugaban ya lura cewa ba tashi ma yake ba, kawai wani yake kallo wani yake saurari. Misalin mutanen da zaka ga ko ana wazifa mutum ya ɗauko waya yana daddannawa, to yanzu munajati kake da Allah ko munajati kake da duniya? Ai kaga kana yaudarar kanka. Wazifa fa ake, an Allah fa kake ambato. To a yanzu ya kai ma akwai waɗanda har a sallan ma suna sallar suna, akwai wanda aka ce an gan shi ana asham, idan aka yi raka'a biyu aka salamce kafin ya miƙe sai ya kunna waya shi ya yi mayinin kamar na sakan 20-30 sannan ya sake miƙiya ya yi niyya ya bi liman, wai ya iya haƙuri a gama asham ɗin sannan ya ci gaba da mayinin, a ashe ɗan ba zai bari ba. Saboda haka yanzu duk wani raja'i da ake da shi a wurin Allah to waya ta amshe 99, an samu dai an bar wa Allah kashi ɗaya tun da an zo masallacin, amma sanda yake tsaye ba karatun liman yake bi ba, tunani yake yanzu ya kusa kaiwa point kaza, saboda haka kila kan a gama sallah ya yi rashin ya samu wannan mayin abin nan din point din da yake so ya kai. To kamar irin wannan ne babban shugaba ya kira ka yana maka magana kuna ganawa kuma sai kake sauraron wani kana kallon wani, shine misalin wanda zuciyar shi ta karkata ko hankalin shi ko gaban shi suka tashi daga yanayin khushu'i na sallah. Shi ya sanya za a ji a cikin aya alqur'ani yana cewa qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Ma'anar khashi'un wanda da gabansu da zuciyarsu sun tsaya gam akan ainihin ita sallar da suke yi. To kuma Ubangiji ya yi umarni da azumi, ya ce da shi, kaga misalin azumi kamar mutum ne yake da maƙiyi, wato wa aka saifan sai ya dir'an sai ya ɗauki silke ya sa, ya ɗauki takobi da dukkan makamai ya ɗauka, ya tahassanu bi wanda zai kare kansa daga maki, ya sa silke
ya ɗauko makamai ya rike, ai kaga kuwa ya shirya maganin maki. والصوم جنة To shi haka azumi yake, shi kaman garkuwa ne ga mumini. ومثال الصدقة Ita kuma misalin sadaka yadda take كأنه أسره أعداؤه kamar asarahu, kamar mutum ne 'yan kidnapping suka kama shi, فاشترى نفسه منهم بماله sai ya biya fansar kansa da dukiyarsa. ومثال ذاكر الله تبارك وتعالى Misalin kuma mai ambatan Allah tabaraka wa ta'ala al-akbari asghari ila al-jihad al-akbari, mun dawo daga yaƙi mafi kankanta, suka ce ya rasulullah wannan din an kashe suwa ne, an raunata suwa ne, an fillewa wani kafa, an karyewa wani hannu, an tsatsaga jukkuna da takubba da masu, kuma a ce wannan shi ne karamin yaƙi. Ya rasulullah wanne ne kuma babban? Sai manzo Allah ya ce aljihadu bin nafs, yaƙi da son zuciya, yaƙi da biyewa son rai. Kenan har yanzu wannan kiran na manzan Allah yana nan, mu zama masu jihadi da babban abin da ya kamata mu yi jihadi da shi shine nafs. Wa luzumul jama'ati, mu tsaya a cikin abin da yake ainihin shine jama'ar musulmi suke a kai. Kirkire-kirkire sun yi yawa, fitintunu sun yi yawa, amma ko can baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil atiqi, kun ga tsohon abin nan da kuka rena ko da masallaci ne, to ku tsaya akan wanda yake na gaskiya din, ba kirkirarre ba. To saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan ita wannan aya. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن الذين وإن متعندا توفاهم الملائكة ملائكو سكا أنشراي كنسو zalimi anfusihim, suna masu zalunta kansu bil maqami ma'al kuffari, da zamansu tare da kafirai, wa talkil hijrati, da kin yin hijira. Kanat al hijratu shartan fil islam fi bidayat al islam, ita hijira sharadi ce na cikar musulunci da imanin mutum a farkon musulunci. A kalu sai suka ce, su mala'ikun suke tambayar mutumin da ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah, amma ya ƙin hijira, har gashi an zo za a ɗauran shi, sai mala'iku su tambaye shi fi kuntum, to ku a wani irin yanayi kuke ne har kuka ƙi bin manzan Allah? Kalu sai su ce kunna mustad'afina fil ard, ai mu raunana ne shi ya sa ba mu bi manzan Allah ba, ko kuma raunana ne shi ya sanya muka kasa aikata abubuwan da ya kamata mu aikata na musulunci. Tunda a wancan lokacin bayan ainihin sun musulunta, to wanda suka yi hijira suna da cikakken 'yanci na gudanar da harkokinsu na addinin musulunci. To amma wanda ya zaune a cikin garuruwan kafirai, to shi bai samu wannan damar ba. To lokacin da mala'iku suka zo za su ɗauki ran shi, sai sun mai tambaya, to kai ka ce ka musulunta, kuma duk abin da musulmi suke yi ba ka iya yi. Ce a to ai kunna musarrafina fil ardi, ai mu raunana ne shi yasa ba ma iya fitarwa sallar jam'i, ba ma iya kaza, ba ma iya kaza. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan, shin kasar Allah bata zama yalwatacciya ba? In nan kafirai ne suka mamaye, mi ya hana ku tashi ku tafi inda yan uwanku musulmi suke? Fatuhajiru, ku yi hijira fiha a cikinta, min ardil kufri, daga kasar da kafirci yake ila zuwa kasar da musulunci yake.
fa'ula'ika duk mutumin da ya bar kanshi a cikin irin wancan yanayin, wancanan ka ma'awahum makomarsu jahannamu, wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu, wa sa'at masira, makoma da magangara ta yi muni idan har ya zama mutum ya kirkiran wa kansa wani abin da zai kai shi ga jahannama, shine rashin yin hijira. Allah ya tanadan wa duk wanda ya tsaya akan wannan jahannama, Allah ya kiyaye mu. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. سيدي وإن سكا نغسكا المستضعفين wanda da gaske su raunana ne, raunin wa'annan da raunin wa'ancan akwai bambanci. Qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina. Me ya hana ku tsaye da addini, me ya hana ku fito sallar jama'a, mu yan kaɗan ne, shine waccan mustad'afina din ta farko. Ba mu isa mu zo mu bayyana musulunci ba. Wannan illal mustad'afina sai wa'anda su kuma dalilin rashin hijirar tasu yarinta, tsufa, rashin guzuri da rashin sanin hanya, to su kuma wa'annan shine rauninsu. Almustad'afina minar rijali, na daga mazaje wanda ba yanda suka iya wa kansu, wan nisa'i da mata, wal wildani da yan ƙananan yara, yaro karami ko ya nemi ya hijira ta ina zai bi, gun wace hanya zai bi, me yake da shi. Qala ibnu abbasin, abdullahi dan abbas yace kuntu ana wa ummi minhum, yace wallahi da ni da mahaifiyata muna cikin irin wayannan raunana, ba mu da yadda zamu yi, ga mu a makka muna son mu bi manzon Allah, ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi, ba mu da abin hawa, ba mu da wanda zai taimake mu mu bar makka din. La yastati'una hilatan, wanda babu wani hila, ba su da wata dabara wanda za ta raba su da makka din. Wala yahtaduna sabilan, kuma ko guzuri ka kawo ka ba su, ba su san ta ina za su bi su tafi ba. To saboda haka wa'annan su Allah ya musu, Allah yake faɗa ke cewa la yahtaduna sabila fa ulaika, irin wa'annan wanda suka samu kansu akan irin wannan larurar, asallahu ya kusata ubangiji an yi afuwa ya musu rangwame, an yi afuwa anhum ya yi rangwame gare su. Shehu yarda Allah tabbata a gare shi ce ma quti alahum bil afwi, ba a ce kawai asal inna Allah afa anhum ba, za a ce asallahu ya kusata, zai iya yiwa Allah ya musu, bal asa yurjuna an yafu Allahu anhum, ma'ana ana fatan Allah ya gafarta musu saboda girman abin. Wa kana Allah, haka Allah yake bai gushe ba, afuwan mai yawan rangwame, gafuran mai yawan gafara. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر، كسورة لا كجدو وانده هجرة يبرغرن كافرش ya nufi garin musulunci fi sabilillahi, kuma ya tafi dan Allah. A nan wani zai ce to yanzu mutum ya bar garinsu ya tafi inda manzan Allah yake, ai magana cewa fi sabilillahi kamar bata taso ba, a'a ta taso, saboda ai manzan Allah ya faɗa yake cewa faman kanar hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi.
wa man kana hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Saboda haka niyya muhimmiya ce a cikin samun wannan sakamakon na hijira. Duk wanda ya hijira fi sabilillahi kuma dan Allah dan manzan Allah yajid fil ardi muragaman, to ya tabbatar Allah tabaraka wa ta'ala ya masa alkawarin samun sakamako a kasiran mai yawa, wasi'atan fil rizqi, da kuma yalwa a cikin arziki. Allah tabaraka wa ta'ala wa ala kullu man hajara, Allah ya yi alkawari wa dukkan wanda ya hijira an yutihi mahallan, zai bashi matsuguni, wasi'an yalwatacce, wayar zukuhu kuma zai arzuta shi haithu kana a duk inda ya samu kanshi. Wa in qulna innal hijrata in qata'at bi fathi makkata, in mun ce to ai hijira ta yanke daga sanda aka bude makka aka samu fatahu makkata, fa zalika likawnaha shartan fil islamil abdi wa imanihi wal hijratu la tanqati abadan. Shawar Allah tabbata a gare shi yace haka ne, sharadi ne a farkon musulunci, amma har yanzu hijira tana nan kuma za ta dawwama har abada. Dakhala fil hijrati min mahallin kufri ila daril islami, wato abinda mutum zai mai gurbi da shi a wancan lokacin barin garuruwan kafirci zuwa garuruwan musulunci. Wato a yanzu kuwa sai mutum ya kaurace wa duk abin da ba daidai ba, duk abin da yake bid'a ne, mutum ya kaurace mai zuwa ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mutum ya kaurace wa jahilci ya tafi ilimi, ya tafi inda ilimi yake. Sannan mutum ya bar inda musulunci yake da rauni ya tafi inda musulunci yake da ƙarfi. fa huwa muhajirun. Duk mutumin da a dalilin karfafa addininsa ya bar wani gari ya koma wani gari, to a wurin Allah sunan shi mai hijira don ɗaukaka addinin Allah daga nan har ranar alkiyama. Manzan Allah mai tsira da amincin Allah yake faɗa, majdan, manzan Allah ya ce ku yi hijira, za ku gada wa 'ya'yanku wato ɗaukaka da buwaya. Saboda haka kowace ka ɗauka, idan wuri ya yi kunci saboda rashin sakewa a addini yadda ake so, to in an koma inda za a iya yin addinin, to an gada wa zuriya ɗaukaka. Idan kuma wasu abubuwa ne na raunin aikin musuluncin, ka yi ƙoƙari a garin da kake ɗin, ka dage ka koma cikin jama'ar da suke girmama addinin, suke amfani da shi har yanzu dai. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk mutumin da ya fito daga gidansa yana mai yin hijira zuwa ga Allah da manzansa. Hazihil aya, wannan aya ta sauka a dalilin wani dattijo da ake ce masa Jundub bin Zamra al-Laisi. Wato dattijo ne mai yawan shekaru, kuma sai ya himmanta ya yi hijira, sai ya wajabta wa bayinsa, saboda mutum ne mai yalwa arziki, ya ce su ɗauke shi, suka ɗauko shi daga Makka za su kai shi Madina wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan hanya kan akai Madina sai Allah ya mai rasuwa, sai kafirai ake mai dariya, suke cewa wai ya gudu ya bar su, kuma bai kai wurin annabin ba mai tsira da amincin Allah. Wai ya yi asara biyu, ga asarar dukiyar da ya yi, ga asarar barin garin Makka cikin jama'a, kuma ga asarar bai kai inda manzan Allah yake ba. Sahabai kuma suna faɗa suna cewa laitahu, daman dai Allah ya sa ya iso don ya samu ladan hijira. Sai wannan ayat ta sauka, wa man yakhruj min baitihi, duk mutumin da ya bar gidansa muhajiran
yana mai yin hijira ilallahi wa rasulihi zuwa ga Allah da manzansa sun mai yudrikuhul mautu sannan sai mutuwa ta riske shi akan hanya faqad waqa ajruhu ala Allah wannan kam kar ya samu wani kokanto duk abin da mai hijira yake samu to Allah ya masa alkawari a hannunsa zai ansa faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allah haka Allah yake bai gushe ba ghafuran mai yawan gafara ne rahiman mai yawan jin kai fafarihal muslimuna sai musulmi suka ji daɗin wannan ayar da ta yi bayanin wancan bawan Allah shi ya sanya faɗar manzan Allah mai tsira da amincin Allah da yake faɗa cewa idan ɗan adam ya rasu ayyukansa duka sun tsaya cik sai abu uku sadakatun jariya wato wata sadakar da mutum ya yi wadda take gudana ko bayan baya raye ko ilimin da yake amfani da shi ko kuma ɗa na gari wanda zai rika ɗaga hannu yana masa addu'a ليس على إطلاقه إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ba abin nufi bane cewa ba sauran wani abin da bawa zai samu bayan ya mutu. Sadaka jariya. Wato sadaka mai gudana. Wa waladun salih yad'u. Da ainihin ɗa wanda yake managarci wanda zai rika masa addu'a. Wa ilmun basahu fi qulubil rijal. Da ilimin da ya yaɗa shi a cikin zukatan mazaje. Ai man mata wannan raka auladan. Ma'ana dai wanda ya mutu ya bar 'ya'ya waladul mali huwa sadaqa al-jari waladul mali waladul mala ko huwa sadaqatun jariya wa waladus sulbi huwa waladus salih wato ita dukiyar wadda take gudana ita ce sadakar da aka yi wadda za ta rika haifar da lada sai kuma ɗa na gari wanda shi kuma ingancinsa zai sa ya rika wa iyayen addu'a sai kuma ɗa na ruhi shi ne wa'inda aka koyar da su kyakkyawan tarayya da Allah da kaɗaita Allah su ma addu'arsu kamar ta ɗan sulbi ce cewa ya inganta duk mutumin da ya mutu yana karanta alkur'ani amma bai kai ga har da ce shi ba sai Allah ya wakilta wani mala'ika sai ya cika masa wannan har da ta alkur'ani akan wannan wato yankewar aiki bayan mutuwa sai wanda ba ya da niyyar dawwama akan aikin shine aikin shi yake yankewa amma wanda yake akan aiki na gari yake da niyyar ko shekara nawa za a yi ba zai daina wannan aikin ba sai mutuwa ta zo ta yanke mai wannan aikin to Allah zai cika masa wannan aikin shi kuma alƙur'anin nan akwai ƙur'ani zahiri akwai alƙur'ani baɗini ƙur'ani bayyananne shine wannan wanda muke karantawa idan mutum ya shagalta da tilawan alƙur'ani kuma sai ya mutu kafin ya hardace sai Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci wani mala'ika sai ya cika masa wannan hardar da yake neman ya yi ta alƙur'ani kawai ranar alkiyama sai a tado ka a cikin makaranta kana mai ɗauke da littafin Allah amalinsa to haka yake kowane irin aiki na gari yana nan a cikin alkur'ani duk mutumin da ya dage zai ɗaukaka addinin Allah kuma sai ya mutu bai kai ga abin da yake so ya cimma guri ba haka to Allah zai cika mai wannan wa haka wanda ya fita don yin hijira kamar dattijan can amma bai kai ga inda ya nufa ba shi ma sai Allah ya cika masa haka wanda ya fita don neman ilimi dukkan wa'annan kyawawan niyoyinsu sai Allah ya cika musu shi yasa yake ce kuma sai a tado shi a ranar alkiyama yana mai cikakken abin nan mai cikakken abin da ya tashi don neman shi ya ce niyyatul mumini ablagu ko khairun min amalihi na'am
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. wannan ayar ita ce ta bayani akan rangwame da sauki a cikin sallar matafiyi, ita ce ake cewa salatul musafiri ko salatul qasri. idza darabtum, idan kuka yi tafiya fil ardi a ban kasa, falaisa alaikum junahun, to babu laifi a gare ku an taksuru minas salati ko zuwa raka'a biyu, amma banda sallah mai raka'a uku, banda sallah mai raka'a biyu. saboda haka kasaru tana shafar sallolin azuhur ne da la'asar da isha'i. in khiftum, idan har abin ya baku rashin nutsuwa da tsoro kenan, an yaftina kumul lazina kafaru, dan kada waɗanda suke kafirai su fitine ku, ma'ana su afka muku a lokacin da kuka dukufa kuna sallah, su fahimci sallah kuke su zo su afka muku. Abin fahimta a nan shi wannan ba yana nufin sai a lokacin tsoro ɗin kawai ƙasar ɗin ta halatta ba, har a lokacin da ba tsoro har zuwa yanzu, in dai mutum ya yi tafiya masafar da shari'a ta yarda da ita, irin tafiyar da shari'a ta yarda da ita, to babu laifi ya ainihin rage kowace sallah mai raka'a hudu zuwa raka'a biyu. innal kafirina, cewa dai su kafirai, kanu lakum, lallai sun kasance a gare ku aduwan maki mubinan wanda yake bayyananne. a nan sai bai yi jam'in ainihin kafiran ba, aduwu din ba. kanu lakum aduwan, sun zame muku maki ba makiya ba. abin nufi a nan duk ƙudurin kowane kafiri tun daga A har Z, to ƙudurinsu ɗaya ne, ba sa ƙaunar addinin Allah, ba sa ƙaunar masu tsaye akan addinin Allah, ba sa son abu Allah, duk wani ƙuduri to irinsu ɗaya. shi ya sanya za ka ji aya alƙur'ani, idan aka samu kafiran wani annabi sun yi mai abin da suka mai, sai ƙur'ani ya ce atawasau bi balhum qaumun taghun, wai kafiran baya da suka wuce sun rubuta wasiya ne, sun aiko wa kafirai masu zuwa, in annabinku ya zo ku mai kaza ku mai kaza, mu ma ga yadda muka wa annabinmu. har alkur'ani yake tambaya, wai do Allah wasiya suke aiko wa juna a wa annabawa haka? alkur'ani ya ce a yan iska ne kawai, dukkansu yan iska ne, shi yasa abin nasu ya zama ɗaya. to anan shine yake gaya mana cewa innal kafirina, kaga kafirai daga na farkon su har na ƙarshe, duk wanda ka zaɓa shi kai, amma aduwan maƙiyi ne, ba bambanci da wanda ka gane, mubinan kuma mai bayyanar da ƙiyayyar. haka kafiran duniya suke, duk wata ƙasar kafirai da ka zaɓa ka ce gara wance, to baka san sharrinta ba, shi yasa ka zaɓe ta. amma akwai abin da take wakiltar ruguza musulunci da shi, wanda wata ba ta yi, amma dukkansu da yarda su da amincewarsu. Allah ya mana maganinsu. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وعن تأتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. يا رسول الله idan ya zama kana tare da sahabbanka ko rundunonin yaƙi sai kuma ya zama lokacin sallah ya yi, wannan ita ce ake cewa salatul khawfi. To kowane liman ma dama wakilin manzan Allah ne, yadda aka ce manzan Allah ya yi shi ma in ta kama a gare shi to haka ne zai yi. Iza kun tafihim, idan kana tare da su fa aqamta lahumus salata, sai kuma ya zama za a tsaye da sallah lokacin sallah yayi, faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, sai a raba sojojin gida biyu, sai wasu su zo su yi sahu a bayanka, sai kuma saura su tsaya. faltaqum da'ifatun ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum, kashin ɗaya kuma sai su ɗau makamansu su tsaya don kare ku. fa'iza sajadu, idan wanda suke tare da kai suka yi sujada, falyakunu min wara'ikum, su wa'annan wanda suke rike da makamai su kuma sai su tsaya a bayan ku don su kare ku, su tsare ku. waltati da'ifatun ukhra, idan kai raka'a biyu ka zauna zaman tahiya, to sai sauran wa'anda suke sallah tare da kai su tashi, sai su ci ko raka'a biyu, sai su salamce, sai kuma wa'ancan su dawo su yi niyya su bi ka sallah, su kuma wa'annan wanda suka salamce sai su anshi makamai su tsaya, sai wa'annan kashin na biyu sai su bi ka sallah. Idan aka yi raka'a biyun da kai ka kare sallar ka ta zama raka'a hudu, sai ka yi zaune ba za ka salamce ba, su kuma sai su tashi sai su ci ko raka'o'insu guda biyu, in suka yi tahiya sai ka salamce, sai ku salance tare. waltati da'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, kashin farko kuma sai su ɗauki abin kariya da makamansu ma'ahum tare da su ila an taqadu salata, har sai an gama sallah. wa qad fa'ala sallallahu alaihi wa sallama kazalika bi badin nakhl, wato a bisa abinda Buhari da Muslim suka ruwaito, irin wannan sallar ta faru tare da manzan Allah mai tsira da amincin Allah a wani wuri da ake cewa batnin nakhl. wadda lazina kafaru, ba abin da kafirai suke da fata, suke guri, suke so, law takfuluna, da za ku rafkana. A sababa haza, dalilin saukar da wannan ayar, annal kuffara, cewa su kafirai waddu an ai tamanna, ma'ana sun yi guri, law takfuluna, da za ku rafkana, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa sallah, an aslihatakum, duk sojoji kowa ya aje makami, a kama alwala, a tashi a tada sallah, wa amti'atukum, da kayayyakin kuma da guzurinku da komi, fayamiluna alaikum, sai su afko muku mailatan, afkawa wahidatan guda daya, bi an yahmilu alaikum fayakhuzukum, ma'ana su afko muku shikenan sun maida ku wato fursunan yaƙi, dukiyoyinku sun zama ganima. wala junaha alaikum, to daga yanzu babu laifi gare ku, in kana bikum azam min matrin, idan har ya zama za ku cutu da wani abu wanda ya shafi kamar ruwan sama ko taɓo ko wani abu makamancin haka, au kuntum marba, ko kuma ya zama ba ku da lafiya, an taba'u aslihatakum, kuna iya aje makamanku, wa khudhu hizrakum, amma fa a zama a cikin kulaci da taka tsantsan. Wannan duk tsare-tsare ne na tsaro wanda musulunci ya karantar. Muna kyauta zaton da za a dawo a nazarce su, a yi aiki da su, to yanzu matsalar da muke fama da ita ta ƙasar nan da an yi maganinta. Amma da ka kawo irin wannan ishu din sai a ce za ka musuluntar da ƙasar.
to a musuluntar da ƙasa kowa ya zauna lafiya bai bi sauki ba da abarta a kafirci kowa ya sha wuya? A yarda mana, ai ba ta akai sai ka yi sallah ba, zo bi dokar da mahaliccinka ya faɗa don ka zauna lafiya. Dama shi musulunci ai biyu ya gyara, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wanda ya ga a tsarin musulunci shi in dai an gyara mai duniya shi an biya shi, to ba sai yayi ba, ya zo ya bi tsarin musuluncin. Hatta zakkan nan, hatta abin da ya shafi ainihin haƙoƙa na wanda ya karya wani ko ya jiwa wani rauni a rika ɗaukar kisasi, duk da ana yin wannan. Wayanda suke karyewa da babura suke karyewa da nafif duk da sun ragu. To in har haka ne, mu dawo mana mu yarda da abin da Allah ɗin ya faɗa, wa khuzu hizrakum, ku ɗauki matakin karan kai, inna Allah, shi Allah, a addalil kafirina, ya tanadan wa wanda suka kafirce masa azaban, wata irin azaba, muhinan, wadda take mai ainihin wulakanci. Duk wanda bai bi Allah ba, bai bi manzan Allah ba, bai yi musulunci ba, to a ƙarshe dai zai gamu da azabar wulakanci tun daga nan duniya. Allah ya kiyaye mu. A ainihin ayar tana da sharhi mai yawa, amma wuri ya riga ya kure. In hali ya bada, za mu dawo mu yi tafsilinta a darasi na gaba. Allah ya mana muwafaka, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka bata ko muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya ba mu bayanin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka mukan lahu mai tambaya ta farko yana cewa mutum ne ya musulunta amma fatiha kaɗai ya iya, idan zai yi sallah zai karanta fatiha ne ya maimaita a matsayin sura koko? Ita fatiha ita wuce kawai, ai ita ce ma ƙur'anin, walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Ita fatiha ita ce alƙur'anin. Da mutum zai fara alif lam mim har zuwa min al-jinnati wan nasi bai karanta fatiha ba, ba ya da sallah. Amma idan mutum ya karanta fatiha din, ko ya har da wata surar bai karanta surar ba, to ragewa kan shi lada yayi, amma sallar shi ta yi. Sau haka wanda ya zama fatiha ce ya hardace, ba ta bukatuwa ya zuwa maimaitawa, ya karanta ta, ya ruku'u, ya sujada. Amma in so samu ne, ya nemi inda jama'a take ya rika bin jam'i, inda za a karanta fatiha a karanta sura, ya zama cewa na farko ya samu ladar jam'i, na biyu ya cika dukkan abin da ya kamata ake nema a cikin sallah. Masu tambaya ta gaba suna cewa wai hukuncin wanda suka kama barawo suka dinga bugun shi har ya mutu, za su yi azumin kafara? A to wannan sai an je kotu. Mai tambaya ta gaba tana cewa malam, wata mata ce mijinta ya tafiya tsawon shekara 3 kuma sai take son makwabcinta, ne hukuncin? Waccan maganar da muka fara, shi barawo kala biyu ne. Barawo kala biyu ne, shi yasa na ce sai an je kotu. Barawon da ya shigo inda kake da makami da niyyar kashe ka, kuka yi mujadala da shi, ya zama cewa ka samu damar ka kashe shi, to babu wani abin tuhuma a kanka. Amma hukuma ba za ta barka ba, saboda idan za a bar mutane kowa ya ce barawo ne ya zo na kashe shi, to wanda ba barawon ba ma za a kashe shi. Kuma sannan zai zama da wanda ya shigo da wuka, da wanda ya shigo da bindiga, da wanda ya shigo da sanda, duka a ɗaukan musu hukunci ɗaya. Saboda haka musulunci bai saki ainihin ragama ta a ɗau matakin kashe wani ba. Ko ita hukumar ko ita gwamnatin ba kawai kai tsaye za ta ga dama kawai ta kashe mutum ba. Mun karanta a darasin da ya gabata cewa da mutanen sammai da kasai za su haɗu a cikin kashe ran mumini, da Allah ya afka su a cikin wuta. Saboda haka kisan kai da ake gani ba abun wasa ba ne, a kula kwarai da gaske. Tambaya ka da ka kare kake cewa wata mata ce ta yi mine ne? Mijinta ya tafi tsawon shekara 3 dawo ba, kuma take yin son makwabcinta. A to a matar aure ta taɓa son wani?
ai an lissafa mana wa'inda an sto ai an lissafa mana wa'inda za a iya aura ko shi da farko duk matar da mijinta ya tafi mun faɗa a nan in an rasa inda yake hanyar da za a bi don cigita shi idan ba a same shi ba sai a je kotu sai kotu ta bata takarda to daga nan duk wanda take so ta aura sai ta je ta aura amma wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum duk mata aure ba a aurenta kuma kowace kalma mafi kankanta da za ka iya wa wata matar da bata da aure in kai wa matar aure to ka tabbatar Allah sai ya hukunta ka haka ita ma kuma saboda haka a kula ba abun wasa bane aure ba abun wasa bane ba sai mai tambaya ta gaba ce hukuncin wanda ya yi kisan kai ba da gangan ba yana azumin kafara kuma sai ya rasu sai yan uwan shi su cika mai malam menene hukuncin matan da suke gumucin suna bakaki su koma farare Allah ya tsine musu mai tambaya ta gaba tana cewa malam menene hukuncin matar da mijinta ya kama hannunta sai ta ce sakanni sai ce na sake ki me hukuncin auren innamal a'malu binniyati duk abin da aka yi da niyya shine yake tabbata mai tambaya ta gaba ta ce mace ce gidanta yana a gaban masallaci za ta iya bin domin sallah za ta iya bi idan mazhaba imam malik take idan kuma wata mazhaba take daban to wannan kuma ba ta da sallah amma a mazhaba imam malik hujja ta ba ta dama za ta iya bin liman masallacin yana a bayan gidanta wannan ta ce malamin ne hukuncin wanda ake bin shi bashi kuma sai ya rasu kuma bai da kowa kuma wanda suke bin shi bashin suka ce sai an biya su to wa zai biya su kenan ni dai na san na kabari bai taɓa biyan bashi ba inda yana da wani ne wannan wani nashi sai ya biya mai to amma an ce bai da kowa ko to bai da kowa to shikenan waɗanda suke bin bashin su je a biya su je duk inda suka ga ya dace a biya su je mai tambaya ta karshe tana cewa malam suna so a musu karin bayani akan sallar tarawihi suna bin sallar tarawihi wasu idan sun zo sun iske liman ya yi raka'a daya to sai su yi sauri su kabbara ta su sallar su yi raka'a daya sai su tarbo shi a cikin ta biyu to wannan gwari kenan abin da ake yi idan ka tarar da liman ya yi raka'a ɗaya limaman kala biyu ne in ban kai su uku ba barin bar su a kala biyu akwai limamin da idan na ga malam isa waziri Allah ya kara masa rahama yana cewa shi abin da ke bashi mamaki wai sallah ce ake ta nafila don neman yarda Allah amma da limamin da mamun kamar an rike masalla ana caka musu Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah haka ya kwatanta Allah ya ji kanshi wai ita me aka ɗauki sallar nafila ne a saurara wai me aka ɗauki sallar nafila barin ba ku misali da Allah da naira 1000 da kai aiki aka biya ka da naira 1000 da aka baka kyauta wacce ce ba naira 1000 ba to sallan nan yadda take ta nafila haka take ta farilla duk abin da ake bukata a cikin sallar farilla haka ake bukatar shi a cikin sallar nafila يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يهدون شيء إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده بما هو العلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله يقتدر من العلوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.